Sanda. Dalla, ina neman makarantar manya. Kai, makarantar manya kuma? Ƙwarai. Nan ne, wajen wa kika zo? Kaina na kawo. Yanzu ke ma duk wannan kwaɗinan da na gani da mariyan nan da a ciki ne? Ƙwarai kuwa. A ba mace. In dai lambar da ka gani farkonta 34 ne. To gaskiya shine wallahi. 3486. Shine. Ba shi bane ranka ya dade. Kai dalla malam shine. Ba wanda kuke nema bane ranka ya dade. To ya kai waya number na ta shiga cikin wayanka. Ga wani ma na ga alamun kana shirye da shi sosai. Salisu Audu Tayo. Ga chat ɗinka nan da shi yana magana akan kuɗinsa da yake hannunka. Ko ka bashi kuɗi ko ya bude aiki. Ranka ya dade. Wani aiki kuka yi? Dan Allah, dan Annabi. Ka taimaka min ko dan ƴaƴana. Kai. Jagaban, ni fa ina da tabbacin kuɗin nan za su fita, amma fa sai in ba mai roshin ba. Virus, Jagaban. na fi ku sanin cewa kuɗin nan za su samu, kuma a kan lokaci. Sai dai ina mamaki ta yadda mutum kamar ni Salisu Turam a ce ina saƙa, amma waɗansu suna warwarewa. Shi kuma wannan waye shi a ciki? Boss, shi wannan da kake ganin sa a bisa binciken da ne kamar abokin Sanda ne kuma likita ne, sannan kuma shi ne wanda zai jagoranci su yi mata aiki yau. Wato abin da kake so ka gaya min cewa Sanda ya fi ƙarfinka, ba za ka iya kama shi kai ba har sai ka yi wasu biye-biye ko? Boss, akwai abin da nake so ka gane, waɗansu lokutan idan kana so ka ɗana mutum tarko su sai ka biyo ta inda ya fi so ya fi ƙauna a cikin rayuwarsa, kuma ka sani cewar Sanda yana zillimin ne ya ƙi bari mu haɗu face to face da shi. To amma koma me a yi wa mutunar ta kai bango, saboda duk inda yake a rayuwarsa hankalinsa yana kan za a yi wa matar shi aiki. Koma menene yau za mu kawo ƙarshen mana, za mu sare mucijin ranka ta kaf, za mu kulle maganar daga yau insha Allah. Kai? Wannan fa Sanda ne. Gaskiya ne, Sanda ne. Me yake faruwa ne na gan shi haka da gudu? Mu sani ba to. Tun da kaga haka akwai abin da yake faruwa, sauri ka bi shi a baya. Sanda. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jijjina suna tabbata ga mai kowa mai komi wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya ce ta Al-Fuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke ji a kafafen sada zumunta na zamani wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Niger. Cibiyar Al-Fuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa daga banda namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda, da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki daya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauki a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzaye wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center wadda take da babban reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna na a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Niger kuwa wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center tana nan a Niyami. Kai dai kawai ka garzaye wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi.
Wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da ƙwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma bamu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center kamar yadda muka faɗi muku a cikin garin Kano, muna nan a Zoo Road Amana Plaza kusa da Shoprite. Zoo Road Amana Plaza kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobi Street kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niamey. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.